alquran zan yi hauka kai ba ma abin idan na rasa ki alquran sai hauka ce ai ba za ma ka rasa ni ba dan Allah ga ki fara mai faran zuciya kyakkyawa ai idan na rasa ki alquran yana shiga balanti alquran kai alquran shi yasa nake karasa dan Allah wallahi dan Allah dan karamin abu da kika dan Allah shi kara wata hodi karamin hodi karamin dan Allah kai ni dan Allah ya lai wayo Allah wata hodi wa nake gani kamar Saminu na'am ka je aikar da na samu kuwa baya nan fa mama me kake yi a nan Saminu na zo gurin budurwata ne ka zo gurin budurwarka kake gaya mun Saminu bayan na sa ka je ka min aika sannan ka dawo ka zo ka wanke kayan fisarin Saminu na'am daman fitsarin kwance kake yi ba fa ni ke yi ba kanina ne ke yi fa ni bane ƙarya take yi man naka ne take ƙarya Saminu kanina ne ke yi fa